Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'dahu wa ba'd. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a wannan tasha mai albarka Africa TV 3, barkanmu da dawowa rana ta 8 a watan azumin Ramadan. Muna bayani akan fa'idojin azumi da kuma ɗabi'u a watan azumi ga jiki. Jiki yana fa'idanta sosai daga watakila azumin Ramadan. Alhamdulillahi, bincike ya nuna cewa jiki yana samun nasarori, yana samun ci gaba da annashuwa idan ana dan bashi ya huta. Misali, ba a tura abinci ba ko da yaushe kamar yadda aka saba kullum sai an ci safe ranar yamma. To jiya muna magana akan watakila idan mutum ya ci abincin da ya wuce kima matsalolinsa. To kuma shi dan adam Allah ya halitta shi cewa idan yana cin abinci yana da sanso dai ina jin mutane da suke hawa mota ko babur sun sani. Idan mai ya kusa karewa wani abu zai nuna ma danja cewa mai ya kusa karewa. Idan brake fluid shi ma ya zama ba ruwan birki zai nuna a dashboard, za ka gani ya nuna. To jikin dan adam yana da sanso. Farkon shirin nan na ce surar da aka yi abun hawa da aka kera shi mai motsi, to bature ya dauki samfurin jikin dan adam ne yadda Allah ya halatta shi, sai shi ma yayi waɗannan abubuwan su inji da kafafu da komai duk aka yi su haka, shine ake yi. To a jikin mutum shine ma yake da sanso original. Idan mutum misali ya zo yana cin abinci, shi in ba ya ji ya yi geji ba ko an yi gyatsa ƙerret, to zai ce shi bai ƙoshi ba. To amma kuma gaskiya fi sabila kamar yadda muka yi bayani tun farko, ƙoshi a cika ciki dam da abinci ba shine zaman lafiya ba. Zaman lafiya na jiki shine ƙillatul da'am ake kiran shi. A ɗan kaɗan ɗin da zaka ci loma ɗaya biyu ukun ya ishe ka ci gaba da rayuwa. Kamar yadda muka ce ana cin abinci ne saboda rayuwa ta ci gaba, ba wai saboda a rayu don a zauna a ta cin abinci ba kuma. To in aka bi a ci abinci saboda rayuwa ta ci gaba, to dan kaɗan loma uku nan da aka ce sai ta ishi mutum. To idan mutum ya ga cewa shi gaskiya loma uku nan kai haba daga fara cin abinci sai a ce mutum ya ƙoshi, to shawarar likita sai ka nemi abubuwan da suke za su iya cika maka tumbin. Saboda shi tumbin ɗan adam yadda Allah ya halitta shi, ko da famfon buga iska a keke ko a mashin aka sa maka, a ce an samu wani guri mai da ɗan bawul da wannan aka hura, cikin ya cika da iska, sai mutum ya ji ya ƙoshi ko ba zai buƙaci abinci ba. So cikan nasa shine sanso zai ce ai zai gaya ma kwakwalwa ai a ƙoshin ciki yake, ya cika dam, kuma iska ce. Kuma mutane in suka juya suka duba za su ga cewa idan suka ci abincin da yake kumbura ciki, misali wani ya ci wake da bai dahu ba ko ya ci wani abu mai kumbura ciki, in cikin shi ya kumbura fam zai ji bai jin yunwa. To wannan shine bayanin da muke so. Idan ya zama na haka ne, to sai mutum ya nemi 'ya'yan itace misali waɗanda watakila ba su da zaƙi kuma ba ruwa da yawa cancan ba, wanda za su zama da an sha sai su wuce su shiga jiki. A nemi 'ya'yan itace kamar su yalon bello. Waɗansu mutane suna cewa yalo yana kumbura musu ciki su ma, saboda haka in yana kumbura ciki sai a kiyaye shi. Akwai su da yawa. A nemi su karas, a samu misali cucumber ɗin nan, a samu su apple, a samu su lemon zaƙi, a samu sauransu abubuwa dai, kankana ga su nan, sai mutum ya fara da su. Ka zuba su saboda su abin ana cewa suna da low glycemic index. Su ba su da wato sinadarin da zai sa mutum ya zama ya tara energy ko karfi wanda za a iya canza shi ya zama abin da muke ce ba a so idan mutum ya ci overload. To sai ya ci waɗannan ya zama ya fara da su. To daga baya kuma sai ya ɗauki abincin da yake so ɗin mai daɗi, sai ya ɗan taɓa kaɗan sai ya ji ya ƙoshi. Saboda shi ɗabi'an ɗanɗano na ɗan adam shine idan mutum ya zo yana cin abinci misali, idan dai ba wanda ya gamsar da shi ba ne, to ko zai ci bokiti guda na abincin zai ji shi kawai yunwa yake ji. Duk wanda ya karatu a secondary school ya sani cewa akwai abokin zamanmu da muke da shi a secondary ana ce masa garin kwaki. Garin kwaki dama yawanci mutum baya koma kansa sai an talauce a makaranta, dan pocket money ya ƙare, watakila mutum ba wani ta goma shi, kuma abincin kicin da ake badawa shi mutum yana ganin kawai shi ba zai iya ci ba, ko kuma shi ma din ya yi mai kaɗan. To idan mutum ya jika garin kwaki komai yawansa, ka ci garin kwaki zaka ji baka koshi ba kwata-kwata, sai dai an samu an hada da yan gyada tana dan maiko. To mutum in yi brok ba shi da kokobo sai ya ji kowa shan wahala a makaranta.
ka je garin kwaki ka sha ka ci ba koshi ba. Amma an ka samu kuɗi ka dan samu mai dan maiko ko kosai haka ko dan tsire haka ko wani abu ka ci dan kaɗan sai mutum ya sha ruwa ya ji shi kawai shi alhamdulillah ya koshi. To matsalar kenan irin wannan. To idan ka cika cikinka da waɗannan abubuwan wanda suke su ana so da a cika cikin ya zama ya cika, sai ka ɗora kuma wanda kake shauƙi da sha'awa mai ɗan maiƙo sai ka ɗan taɓa kaɗan. In ka taɓa kaɗan shikenan sai a zauna lafiya. To idan aka yi wannan muna kyautata san cewa ciki zai ɗauki abincin da watakila ba shi da illan da za ta sa watakila a samu sinadarai wanda za su kawo matsala ko ciwo, ko ma 'ya'yan itace ko mai yawan su mutum ya sha ba sa sa shi ya bacci. Kuma kowa ya bincika yana iya gwadawa da ya gani, a haɗa shi da misali tuwo ko shinkafa ko wani abu a gani. To an gwada mana lokaci ya kawo jiki, ina ganin nan ma za mu tsaya sai gobe in Allah ya kai mu za mu ɗora inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.